Izzar So episode 40. In dai ka san wannan ne shigowar ka tashar ta farko, kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe idan ka ga alamar jani. To kai maza ka danna shi ya koma alamar fari domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Shi dai shirin Izzar So shiri ne mai ban ƙai, shirin da ya ciri tuta a nahiya ta Afirka baki ɗaya. Shirin Izzar So Lawan Ahmad ne dai furodusansa, a yayin da Nura Mustapha Waye yake yin daraktin ɗin shirin. Shirin Izzar So shi dai Umar Hashim jarumi ne a ciki, a yayin da ya yi fina-finai da dama a baya, amma ba wanda ya karɓi ya ɗaga shi ya nuna shi aka san shi kamar shirin Izzar So. A baya dai Umar Hashim ya sha faɗan maganganu masu daɗi ga zuciyar mutane. To, a yayin da Umar Hashim ya shirya Izzar So, Allah ya ɗaukake shi. A baya dai Umar Hashim ya yi fina-finai da dama kamar su Hanzari, A Tafi a Tsaya, Dawo, Kan mu tafi, Mu haɗa baki ɗaya, da Kowa ya dawo. Shi dai jarumi Lawan Ahmad babban jarumi ne, a yayin da ya haɗa shirye-shirye da dama yake yi. Kar ku manta dai ku tabbatar da kun danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu a kan lokaci. Muna godiya. Shi dai shirin Izzar So shiri ne wanda ya ciri tuta a yayin da aka shirya shi a kan gaskiya, a yayin da Umar Hashim mutum ne mai gaskiya, a yayin da suke bugawa da Hajiya Nafisa tana so dai a lallai sai ta ga bayan shi, amma Allah baya ba ta dama saboda gaskiyarsa. Duk irin tungun da take ƙoƙarin ta haɗa mai, shi kuma yana ƙoƙari ya ga ya warware shi, saboda a lokacin Izzar So an fara shiri ne tun a kwanakin baya, a yayin da yanzu yana dab da ya cika shekara ɗaya ko ma ya cika. Kada ku kosa, ku ci gaba da biyo mu masoya Izzar So domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kar ka manta, in dai wannan ce shigowar ka tashar ta farko, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ci gaban shirin. Shi dai wannan da kuke kalla shi ne Lawan Ahmad, jarumi a cikin Izzar So wanda ya zo da suna Umar Hashim. Yana taka rawar gani sosai da sosai a cikin shirin Izzar So saboda alaƙarsa da Hajiya Nafisa wacce suke yi da ƙoƙarin ita Hajiya Nafisa a lallai sai ta ga bayansa. Shi kuma Umar Hashim yana ƙoƙari ya ga duk abin da ta ɗoro sai ya yi ƙoƙari ya kauce masa saboda takama da yake da ayar Allah. Allah yana ba shi sa'a ya ga ya kauce. Shirin Izzar So ya haɗa jarumai da dama a ciki, yayin da hadda jarumi Aliyu a cikinsa da shi da ‘yarsa Hajiya Nafisa, a yayin da a gefe yake da mata Hajiya Sara. Ku ci gaba da biyo mu kar ku ƙosa masoya shirin Izzar So, a yayin da ita Hajiya Nafisa dai rawar ɗin da take takawa a cikin shirin Izzar So shine ita dai ‘yan matawallaci tana ji da kuɗi da dukiya haɗe da izza, a yayin da ita ko ma ba ta ganinsa da gashi. To kuna ganin idan ta ci gaba da haka me zai faru? Ko kuna son ku ga yadda asalin tarihin ta na soma Izzar So yake? Ku biyo mu. Ita dai ta soma Izzar So a yayin da ba a taɓa ganin cikakkiyar fuskarta a cikin wani fim ɗin Hausa ba ko wani series ɗin ba, sai Izzar So. Izzar So dai shine series ɗin da ta soma, kuma Allah ya ba wa series ɗin sa'a ya karɓu, a yayin da a halin yanzu ma jaruma ce. Shin ko kun san maganar da ake cewa tana da ɗa gaskiya ne? Ta taɓa yin aure a baya? A lokacin da kowa ma yana sanya da shirin Izzar So saboda takaddamar da take faruwa a tsakanin Hajiya Nafisa, Matawalle, Hajiya Sara, MD da PA. A
a lokacin da kowa akwai abin da yake kullawa a cikin zuciyarsa, kowa da kowa akwai manufarsa. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu don jin yadda za ta kaya tsakanin Hajiya Nafisa da Umar Hashim. Shi dai Umar Hashim mutum ne mai matuƙar son gaskiya, a yayin da ko kaɗan baya so ya ga ana aikata abin da ba daidai ba, a yayin da ita kuma Hajiya Nafisa take ƙoƙarin lalle sai ta ƙulla mai shari, a yayin da yake ƙoƙarin shi kuma ya ga ya kauce. Takaddamar su da tana da bawa mutane sha'awa, a yayin da kuma kowanne da yake bayan Hajiya Nafisa akwai manufarsa ta daban da yake koye da ita, irin su PA Hajiya Sara, MD da kuma Jibrin, a yayin da kowa yake goya wa Hajiya Nafisa baya, amma kowanne akwai manufarsa a cikin zuciyarsa. Kowa baya son ya ga kowa ya ci gaba, saboda kowa ci gabansa yake so. Suna dai goya mata baya ne a zahiri, amma kowa akwai abin da yake kawo shi, kowa akwai manufarsa, akwai abin da yake so ya samu. Mu dawo cikin shirin Izzar So mu ga abin da yake faruwa. A Izzar So episode 39 dai an ɗora shi a yayin da Matawalle yake faɗawa Umar Hashim zai ƙara aure. Umar Hashim da Munna ta kama shi sosai, a yayin da direban Matawalle yake leƙowa ba su sani ba, yana jin abin da yake cewa. Wataƙila dai shi direban Matawalle zai iya zuwa ya faɗa wa Hajiya Sara ya ce ga abin da Matawalle ya ce. A lokacin da ita kuma idan Hajiya Sara ta ji wannan magana, abin da zai faru ba daidai bane ba mai kyau bane ba, saboda ta za a ce tana ji ita kaɗai ce matarsa a ce zai ƙara aure, a yayin da ita kuma Hajiya Nafisa take kwance a asibiti a cikin wannan shirin da suke shiryawa na ciwon ƙarya, saboda ba ciwon ba na gaskiya bane ba. A yayin da Matawalle ya zo duk da ya kama su, Allah ya taimake ta da taimakon Umar Hashim ta sha. A yayin da Matawalle dai mutum ne mai son ya ga faranta wa mutane, kuma mai kuɗi ne sosai, a yayin da yake ba wa mutane, yake yi wa mutane kyauta sosai da sosai, a yayin da shi dai baya so ya ga mutum ko kaɗan a cikin wani hali, a lokacin da shi kuma zai yi ƙoƙari ya ga ya taimaka masa. Mu yi waiwaye a dan tafiya mu koma baya, a yayin da a ƙauyen su Umar Hashim abu dai ya ta faruwa mara daɗi, a yayin da Hajiya Nafisa aka ci gaba da ƙunsa mata baƙin ciki, a lokacin da Umar Hashim ya ce lallai sai ta duka mai. Shin da bata duka mai ba kuna ganin ya zai faru? Ta yi dai kamar ba za ta duka mai ba, a yayin da ta ci gaba da nuku-nuku, a yayin da ta yi ta ga inda bata duka mai ba abinda take nema ba zai samu ba. A lokacin ne ta kauda girman kan nata ta duka mai, saboda tana so kan Matawalle ya gano abin nan da yake faruwa, ya ce zai ɗauke ta daga babban ma'aikata ya komar da ita ƙaramin ma'aikata inda ta fito. Shi dai maɗauki MD dai shi ne ake sa ran zai aure Hajiya Nafisa, a yayin da shi kuma kwata-kwata shi ma ba wannan auren bane a ransa ba, so yake ya ga shigo da wata manufa tasa, a yayin da zai sami 'yan kuɗaɗensa ya waske. Ita kuma Hajiya Nafisa kwata-kwata ba ta da wayo, bata san me yake faruwa a tsakaninsu ba, saboda dai ita sunan nan dai da aka faɗa mata na Jari Talau ya bi ta. A yayin da MD ake dab da saran shi zai aure Hajiya Nafisa, yana ci gaba da yi mata biyayya a gaban idanta, a yayin da idan baya tare da ita yana tare da PA suke bugawa tsakaninsa da PA, a yayin da kowa ya san manufar kowa a tsakaninsu. Shi dai wannan da kuke gani shi ne Ali Nuhu. Ali Nuhu dai babban jarumi ne wanda a halin yanzu ma ya zama kamar uba a cikin Kannywood. A baya Ali Nuhu ya yi fina-finai masu dama, fina-finan da ba za su lissafu ba, suna da yawa matuƙa sosai, amma ya taka rawar gani sosai a fina-finan baya.
a na yanzu ma yana nan yana ba da gudunmawarsa, saboda Ali Nuhu mutum ne wanda kusan duk aktin ɗin da ka bashi zai hau kai ya ma shi kuma ka gamsu da abin da ya ma. Jarumi ne sosai da sosai, a yayin da ya yi fina-finai da dama masu ɗumbin yawa, a yayin da tun a da sun sha fitowa fim ɗaya da shi da Lawan Ahmad, watakan mai suna Umar Hashim, a cikin shirin Izzar So. Suna taka rawar gani sosai da sosai. A lokacin da Umar Hashim ya sha ba da aktin sosai, shi ma kusan duk aktin ɗin da ka bashi zai hau kai ya ma abin da ya dace. Ali Nuhu ya zama uba sosai da sosai a cikin shirin Kannywood. A halin yanzu ma da ɗaukan nauyin fim yake guda, ya ɗauko jarumai ya sa. Ali Nuhu, shin kun san wani magana ba kirawo shi aka yi Izzar So ba, shi ya nemi ya shiga? To domin ganin abin da ya faru a lokacin, ku ci gaba da biyo mu. Kar ku manta ku tabbatar da kun danna mana subscribe, kun danna mana ƙararrawa domin samun ci gaban irin waɗannan shirye-shiryen namu da zarar mun ɗaura. Shi dai Ali Nuhu mutum ne mai matuƙar son gaskiya, a yayin da duk abin da ya ga ana ƙoƙarin a yi wa Umar Hashim, yana ƙoƙarin ya kawar da Umar Hashim a yayin da yake jawo shi jikinsa. Wannan da ita ce PA, a yayin da ita ma ba a taɓa ganin fuskarta ba a cikin wani series in ba wannan shiri na Izzar So ba. Idan za a bibi tarihinta, ita dai PA ta taso mace ce wacce ba ma cikakkiyar bahaushiya ba ce ba, amma a yanzu ta ɗan soma gogewa. In za ku lura, ko bayan farkon soma Izzar So, maganarta ba ta fitowa sosai ta nuna ta Hausawa ce kamar yanzu, duk da a yanzu ma sai a hankali. Ita dai PA tana taka rawar gani sosai da sosai a cikin shirin Izzar So ba kaɗan ba, a yayin da take jikin Hajiya Nafisa, take mata aiki, take nuna tare take da Hajiya Nafisa, amma a cikin zuciyarta abin da yake zuciyarta ba kowa ne ya sani ba, don ita Hajiya Nafisa ma bata sani ba. Amma ku mutane masu kallo da ake yi domin ku, za ku iya sani in dai kuna kallonsa kuke ba kallon ku yake yi ba. A yayin da PA take jikin Hajiya Nafisa, tana ƙoƙarin ita ma ta ga ta shigo da wata manufa ta da za ta ga ta yi ƙoƙari ta kawar da Hajiya Nafisa, ita ma ta samu abin da take so. A yayin da suke haɗa baki da ita, in ba ku manta ba, Hajiya Sara dai ita ce matan Matawalle, a lokacin da Hajiya Nafisa take yin ƙoƙari ta ga a lallai sai ta ga bayan Umar Hashim, su kuma suna matuƙar goya mata baya, amma a cikin zuciyarsu kwata-kwata samsam ba haka bane ba, saboda kowa manufar da take a cikin zuciyarsa daban ce. Idan ba ku manta ba, ita dai PA sun taɓa wata ganawa da MD, a yayin da ita PA take ƙoƙarin ta yi wa MD wani bidiyo, to bata san shi ma kansa yana ja ba. A yayin da ya nemi ta bashi wayarsa ta gani, ta hana shi, bata san ya gano abin da take yi ba, saboda shi dai MD mutum ne shi ma mai basira, a yayin da shi ma yana ba goyon bayan Hajiya Sara, saboda suna ƙoƙarin su ma akwai abin da suke so su samu, amma a zahiri suna nunawa Hajiya Nafisa soyayya ba kaɗan ba. Shi dai Umar Hashim shi ne jarumi kuma furodusa kuma babba a cikin shirin Izzar So. A lokacin da Lawan Ahmad an soma shirin Izzar So tun a na farko, a yayin da aka ɗauko shirin Izzar So a cikin ƙaramin ma'aikata, a lokacin farkon shigowarsa ƙaramin ma'aikata ya zo ya zauna, a yayin da ita kuma Hajiya Nafisa ta to a cikin izzarta, kowa da ta shigo kowa
ya yi ƙoƙari ya miƙe, amma shi kwata-kwata bai miƙe ba. Ya tsaya ta kalle shi ya kalle ta, amma bai miƙe ba. A yayin da aka yi mai magana ya ce, shi fa aiki ne kawo shi wajen ba maula ba, don haka ba zai dinga tsayawa yana duka mata ba. Ita dai wannan in dai ba ku manta da ita ba, ita ma jaruma ce a cikin shirin Izzar So. Watakan asalin sunanta shine Khadija Yobe. A yayin da take matuƙar ba da taka rawa a cikin shirin Izzar So. Idan ba ku manta ba, ita ma wannan Khadija Yobe tana goyon bayan Umar Hashim ne, saboda mutum ne mai gaskiya, mai dogaro da aya Allah. A yayin da saboda wannan goya mai bayan da take, har soyayya ta soma ƙoƙari ta shiga tsakaninsu. A lokacin da ita ma Nana da mutuniyar banza ce, amma sanadiyar wa'azin da Umar Hashim ya yi mata ta dawo mutuniyar kirki. A yayin da ita ma take goya mai baya, sai dai wannan goya mai baya da take, ita ma ta so jin soyayyarsa a cikin zuciyarta. A yayin da ita da Khadija Yobe da Nana kowanne yana son Umar Hashim, kuma su a junansu sun san haka, sai isa ba sa so ko kaɗan su ga ɗaya a kusa da shi. Shi kuma a yayin da Umar Hashim kwata-kwata bai gano wannan ba, yana ci gaba dai da shi abin da ya kawo shi cikin wannan ma'aikata, yana ƙoƙarin ci gaba da faɗakar da su sosai da sosai. A lokacin da ya sha yi wa mutane wa'azi, kuma daga baya a ci sa'a wa'azin nan da ya sun ji shi kuma sun gyara. A lokacin da in ba ku manta ba, wani sanda ana sallah a cikin babban ma'aikata, wani ya ga an yi ruku'u ya taso a guje. A yayin da Umar Hashim shi kuma ya fito yana ganin sa, sai bayan da aka idar da sallar nan bai same shi a cikin mutane ba, saboda daman haka aka fi so. Ya same su shi kadai, ya mai bayani ya ce ba haka ake yi ba. Sallah ana so idan za a yi ta a sa nutsuwa sosai. Mutumin ya karɓi gyara sosai, a yayin da ya yi amfani da gyara kuma ya gyara, kaga kenan an yi sa'a. A lokacin da shi kuma Jibril ruwa ya so ya ƙare mai, saboda an ba shi shawara akan kuɗin da Hajiya Nafisa ta bayar na janyo hankalin masu riƙe da makamai a babban ma'aikata su goya mata baya. A yayin da aka faɗa mai, shi ma ai ya kamata ya ciri wani abu, da ya amfani da hankalinsa ba, aka yi sa hannu ya ciri wannan kuɗi. A yayin da wannan cirar wannan kuɗin da ya yi, shi ya ba shi matsala. A lokacin da aka zo za a tozarta Umar Hashim, don manyan ma'aikata suna bayan Hajiya Nafisa. A yayin da daga mutum ɗaya ya soma bayyana shi fa kuɗin da aka bashi an cire, ya ce shi dai ba zai iya goyon Hajiya Nafisa ba, yana wajen Umar Hashim. A yayin da kowa ya ga wannan, kowa ya dinga mai mata da kuɗi, a yayin da kuɗin da ake faɗa ba shi ta bayar cikakke ba. A lokacin ne shi kuma Jibril, tun daga nan tsamarsu ta fara da shi da Hajiya Nafisa. Idan za ku lura har yanzu ba su dawo sun shirya ba. Shi yana ƙoƙarin dai ya shiga jikinta, a yayin da yake so ya ganar da ita sosai da sosai.